Mike labari TV. Mike labari TV. Masha Allah tabarakallah, a yau ne aka ɗaura auren Abba na Afakallah da kuma Rukayya Dawayya. Fitaccen jaruman masana'antar Kannywood wato Rukayya Umar Santa wadda aka fi sani da Rukayya Dawayya ta angwance da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano wato Ismaila na Abba Afakallah. Jarumar dai ta daɗe tana soyayya da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wannan ba sabon batu bane, musamman ma dai da wanda suke bibiyar jarumar bisa shafukanta na sada zumunta. Akai-akai dai suke wallafa hotunan su bisa shafukan sada zumunta tare da yin yabo da makamantansu. Rukayya Dawayya na yawan wallafa hotunan Afakallahu da hotunan 'ya'yan shi, sa'annan da abubuwan da suka shafe shi irin su batutuwan siyasa da sauran abubuwa na yau da kullum a shafukanta na sada zumunta. Duk da dai an ce soyayya tsakanin Rukayya Dawayya da Afakallahu ba yanzu aka fara ba, sun dade suna soyayyar su a sirrance ba tare da bayyana wa jama'a ba. Daga baya ne da abin ya matso, jarumar ta rika bayyana wa jama'a ta hanyar sanyawa a kafafen sada zumunta, ta kuma buƙaci jama'a su yi musu addu'a. Daga ƙarshe bayan an ɗaura aure, jarumar ta ce burina yau ya cika tunda na samu Abba Afakallah a matsayin miji. To masha Allah muke roƙo ya sanya alheri a cikin wannan aure. Allah ya sa a ce goma da an kai. Allah ya ba su zuriya ɗari ba. Amin summa amin. A wajen ɗaurin auren Rukayya Dawayya tare da Asma'u Sani alasita da shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, Rukayya Dawayya. Rukayya Dawayya ga amarya Rukayya Dawayya, tunanta alisanya alheri, amaryar Afakallah insha Allah. Sauran ango bari ya shigo shi ma a yi mishi nashi. Afakallah alisanya alheri, ango Rukayya Dawayya, Afakallah alisanya Allah ba da nasara. Da ka mana hoto. Ya addu'a ga munan ango ya zo gaida mahaifiyar Rukayya Dawayya ga ta. Ango can ga jama'a nan kuna gani. Ya Rukayya a nan. Rukayya Dawayya can kun ganta. Amin. Amin. An ɗauro aure lafiya na Rukayya Dawayya da Afakallahu. Alhamdulillah. Yake dukan mai kafaɗa, wai dukan kafaɗa ce. Fajuni mi heba debo hano mada. God girl dili birari. Fajuni mi heba debo hano mada. Wasila, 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 wasila. I can die for you. Nazarina geche, tunanina. Wasila, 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 wasila. I can die for you. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.